فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على كيف تُنْيَا يا حالي زي كتنشي إذا جئنا إذا مركزو من كل أمة من قوش الأمة بشهيد جمشيدا وجئنا بك شيء مركزو لكي يا كي النبي محمد على هؤلاء شهيدا كزمو من شيدا أكم ويدا النبي محمد وترى أنا يقيا مع عبد الله بن مسعود يجي يا عبد الله اقرأ علي القرآن كرنتا من القرآن عبد الله بن مسعود يجي أقرأ عليك وعليك أنزل نين كانت القرآن كما كي أكثر القرآن إلى نين ما كانت القرآن من الله كجي كما أنت أقول ذلك هكا ما كانت القرآن جيكم صعبان عند أبي محمد دون أبي موسى يأتي بمعينة على سوء القرآن هكا من ذا الله نعوتي ويجي أبو موسى نكرن سوا من ذا الله يجي جانين كراتو أبو موسى يجي وعليني نانا عائشة تشي شيني أبو موسى شيني أبو موسى يجي من ذا الله يجي أبو موسى لقد أوتيت من مالا من مزامير آل داود الله يا باك مريا من تابعين مريا من ذا داود yace manzo Allah dama ka jinna karatun alqur'ani ne manzo Allah yace eh yace wallahi manzo Allah inda na san kana saurare na wallahi la haqqatu ta'bira dana karanta ya ga yadda na karanta ka ji sahabban annabi Muhammad yau kai musulmi ne amma kai akwai bariya tsakanin ka da alqur'ani manzo Allah wai wani ya karanta Al-Qur'ani dubo Usayd ibn Hudayr akwai ranar da yake karatu Al-Qur'ani dokin shi yace ga fa ne daro baya har kusan ya sake karsa in ya fara karatu Al-Qur'ani sai ga dokin na caccaka kamar wani abu na faruwa in ya bari shi ga dokin ta yi sanyi ta yi shuru in ya fara shi ga dokin na kai karo haka da zai daga kai da dubi sama shi ya ga sama tinka ba ne ta zama fitilu kuma in yana karatu shi ka ga tana zuwa in ya daina karatu shi ta tsaya wani irin mamaki dai ga in ya fara karatu alqur'ani shi ya ga fitilun na kama saukowa duniya in ya bari shi ta tsaya shi ga kai bari ya bari shi shuru yana shuru shi ga wannan haske da wannan fitilan tana komawa tana komawa tana komawa har ta bace gaba daya yana tashi da safe shi ga shi gaban annabi Muhammad manzo Allah jiya ga abin da ya faru idan Allah ya Allah karatu alqur'ani shi ga doki na ga kana mai suna Yahya ga abin da ke faruwa karshe da na kalli sama shi na ga sama gaba da ya zama fitilu amma da na daina karatu shi na ga tana bacewa har ta bace ta kare shi manzo Allah ya ce wayannan da kake kallo kana fitilu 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 ba fitilu bane mala'iku ne ke saukowa don su ji alqur'ani a bakin ka karanta min alqur'ani a aqra'u 'alayka wa 'alayka hudd a saukar maka alqur'ani ne in karanta manzo Allah ya ce ina son in je karatun alqur'ani wurin
والمتدرج. وإذا ما أتتم القرآن شيء قال هنا كانت سورة النساء جنا كانت رمضان الله نزولين سورة هل يقول لك أنه أن آية فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا جنا كيف أن آية يتدفع shi ga zaman nan Allah yana kuka yana hawaye haje manyan shi su suke da hawaye kamar da ya ce ga bane da kai manzo Allah ya zo ya shaida ranar tashin alkiyama ya yi ma annabawa shaida ya nuna shaida wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin-nabiyyin wa shuhada rabanda kasa za ta yi haske ta yi kalli da hasken ubangijinta wa wudi'a al-kitab rabanda za a jirita ta kowa ayi bincike wa ji'a bin-nabiyyin wa shuhada za a zo da annabawa a zo da wayanda za su yi ma annabawa da sauran al'umma duka shaida kowa an bai shaida gaban Allah ranar tashin alkiyama wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan 'alayhim min anfusihim kowace al'umma sai an kawo wanda zai musu shaida daga kawunansu